bakin jahili ni da a tarihin duniya da na sani a dai wannan karnin ba taɓa yin bakin jahili wadda zuciyarsa ta ƙeƙashe wadda ta fi ta banu Isra'ila irin rarara ba. Al'umma suna fama da matsalar tsaro da yake jakin Arlit ne kai, yo ba gwada jakin Arlit ba da kai, Allah tsine maka albarka. Daƙiƙin wofi, jakin wofi. Ka zo kana wani, wai Davido ya ce, Davido, kashin Davido ya yi, kashin Davido ya fi ka daraja. Davido kashi ya fi ka daraja a wajen mutanen arziki. Saboda adalci da gaskiya ake bukata. Zuciya ta ƙeƙashe ka makance, Allah ya baka dukiya ta hanyar haram da halal ɗin, amma saboda tsiyatacciyar zuciya ce da kai, har yanzu baka ƙoshi da na haram ɗin ba ma. Balle ka koma neman halal. Ai kai asara. Asarar duniyan nan kai, jahili. Annaka jahilun wala ta'lamu annaka kunta jahilun. Kai jahili ne baka san kai jahili bane. La ta'lamu wala ta'lamu annaka la ta'lamu. Baka sani ba kuma baka san cewa kai baka sani ba. Daƙiƙi. Abin da Davido yayi shine ka fito ka nuna ma duniya halin da al'ummarka take ciki. Duniya ka ta san ga halin da ake ciki. In kai jaki ne, Nuhu Ribado ma a matsayinsa na NSA yana fita kasashen duniya ya gaya wa kasashen duniya ga halin da Najeriya ta shiga na rahin tsaro. Wawa kawai. Ba kana da dukiya ba? Kana da masu mulki kutumar ubaka. Inna lillahi wa inna na daina zagi. Na daina zagi iyayen mutum. Kai ba ka ce kai azzalimi bane? Ka tare tsinannu a tare da kai ko? To ka kira yan ta'addan na da kake goyon bayan zo su yi awon gaba da ni. Yo banda dan asara. Davidon nan fa ba shi abin ya shafa ba. Yawanci ma Amurka yake zama, amma ya fito nuna duniya ga halin da talaka yake ciki. Kuma babban matsalar a arewacin Najeriya inda aka haifi uwarka a nan matsalar take. Amma wai ka zo wai yana tona asirin halin na ka ji jahili. Ka ji jahili. Ka ji jahili. In kai jahili ne bari a gaya maka. Maka garin manzon Allah ne, amma halin da suka nuna manzon Allah na zalunci suka zalunci sabon manzon Allah, Allah ya rinka bayyana a cikin Alkur'ani. Ai ƴan uwan manzon Allah ne, ƴan garin su manzon, in kai jaki ne haka manzon Allah ya zo ya bayyana zaluncin mutanen maka karara. Ya ruba musu asiri mana, daƙiƙin banza daƙiƙin wofi. Piece of shit. Let me tell you one thing. In this country, if Davido come out and contest as a president and his wife or girlfriend as vice president, I rather vote for Davido and his wife than to vote anybody in the part of northern in the northern part of this country. Domin Davido ya nuna kishin Najeriya ne a jikinsa, ba dabbanci da 'yan sulalla ka sai da imaninka saboda shi ba. Kuma ko a wurin Tinubu ana alfahari da shi. Kai da yake zuciyarka a mace take, ka cire kayar kare ya cinye, ka tafi a haka. Ba za ka kawar da tunanin mutane da magana waga banda dabba. Abin da Davido ya ai shine ake kira da kishin kasan jaki. Mutum a uwarsa fa aka sace, amma yana zuwa yana nuna cewa a ƙasan nan ba abin da yake faruwa. Ba abin da ba za ka yi ba. Ni da matata, in dai matata za ta haifi mai hankali irin na rarara, na rantse da Allah gwara a ce gabana ma baya aiki. Ehe, in san cewa katilan makatulan ne ni. Amma ya fita nuna duniya ga halin da talaka yake ciki.
kuma babban matsalar a arewacin Najeriya inda aka haifi uwarka a nan matsalar take. Amma wai ka zo wai yana tona asirin halin na ka ji jahili ka ji jahili in kai jahili ne bari a gaya maka garin manzon Allah ne, amma halin da suka nuna manzon Allah na zalunci suka zalunci sabon manzon Allah rinka bayyana a cikin Alkur'ani. Ai ƴan uwan manzon Allah ne, ƴan garin su manzon, in kai jaki ne haka manzon Allah ya zo ya bayyana zaluncin mutanen maka karara, ya ruba musu asiri mana. Daƙiƙin banza, daƙiƙin wofi, piece of shit. Let me tell you one thing. In this country, if Davido come out and contest as a president and his wife or girlfriend as vice president, I rather vote for Davido and his wife than to vote anybody in the part of northern in the northern part of this country. Domin Davido ya nuna kishin Najeriya ne a jikinsa, ba dabbanci da 'yan sulalla ka sai da imaninka saboda shi ba. Kuma ko a wurin Tinubu ana alfahari da shi, kai da yake zuciyarka a mace take, ka cire kayar kare ya cinye, ka tafi a haka. Ba za ka kawar da tunanin mutane da magana waga banda dabba, abinda bai Davido ai shine ake kira da kishin kasan jaki. Mutum a uwarsa ba aka sace, amma yana zuwa yana nuna cewa a kasan nan ba abin da yake faruwa. Ba abin da ba za ka yi ba. Ni da matata, in dai matata za ta haifi mai hankali irin na rarara, na rantse da Allah gwara a ce gabana ma baya aiki. In san cewa katilan makatulan ne ni. Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kadai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun dora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.